أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin mai tsaron gidan wanka. Da yawa za a samu kamar a tashoshi na mota ko wasu gurare za a samu an yi wani gida da ake wanka a ciki. In ka zo ka yi tafiyar nesa maimakon sai ka je gida sai ka yi wanka a tasha sai ka koma gida cikin tsafta. Ga abin da Shabir Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru mujalladi na farko shafi na 43 yake cewa duk wanda ya mafarkin mai tsaron gidan wanka, idan mutum baya da lafiya ya yi mafarkin to lalle ko mai ɓacin rai lalle rashin lafiyarsa za ta yaye, in ko mai ɓacin rai ne to lalle ɓacin ransa zai yaye. Kuma akwai biyan bashi da mutum zai yi, idan ko mutum yana cikin sabo ne zai daina sabo. Sai dai a ci gaba da bibiyan mu a tashar mu ta Fassarar Mafarki TV, ko a samu nambobi da muke sa a editing a iya bugawa a iya samun ƙarin bayani. Jama'a muna yi maka fata alkhairi. Assalamu alaikum. Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fassarar mafarki mai domin annabi.